Donald Trump shugaban ƙasar Amurka ya shiga tsaka mai wuya wajen kawo ƙarshen yaƙi da Iran. Masu saurare ku gyara zama domin jin wannan rahoto da muke tafa da shi kan yadda Donald Trump ɗin ya shiga tsaka mai wuya sakamakon wannan yaƙi na Iran da yake yunƙurin kawo ƙarshensa amma abu ya ci tura. Sabuwar buƙatar da Donald Trump ya gabatar game da yaƙin Iran ba ta wuce sa'o'i 24 ba ya janye ta. Kuma hakan ya nuna yadda shugaban Amurka ke fafutukar neman hanyar fita daga wani mawuyacin hali ido rufe. A safiyar Litinin, a wani saƙo da ya wallafa a kafafen sada zumunta yana sanar da dawo da takunkumin toshe tashoshin jiragen ruwa da Amurka ke aiwatarwa. Ya ce duk jiragen ruwa da ke bi ta mashigar Hormuz har da na ƙawayen Amurka dole ne su biya haraji na kashi 20. Domin mayar da kuɗaɗen da Amurka ke kashewa wajen samar da tsaro a wannan muhimmin yanki. Sai dai, washe gari ya janye wannan shawara gaba ɗaya, yana mai cewa maimakon haka zai ƙulla yarjeniyoyin kasuwanci da saka hannun jari da ƙasashen Larabawa na tekun fasha, inda Amurka za ta samar musu da kariya yayin zirga-zirga ta mashigar Hormuz. Wannan sauyin matsayi na gaggawa shine sabon salo a rikicin da ya shafe fiye da watanni 4 duk da wata yarjejeniyar fahimtar juna da aka cimma wata guda da ya gabata, wadda ta samar da tsagaita wuta na wucin gadi da tsarin tattaunawa. Babu alamar cewa rikicin zai kare nan kusa. Me yasa Trump ya matsa kawo ƙarshen yakin Iran? Trump na iya kasancewa baya son ƙara tsananta yakin saboda rashin farin jini da yake da shi, yiwuwar hauhawar farashin makamashi da kuma haɗarin sabbin hare-haren Iran kan sojojin Amurka da ƙawayenta. Haka kuma ba zai so a ƙare yakin ba tare da yarjejeniyar da zai iya cewa tafi wadda gwamnatin Barack Obama ta cimma ba a shekara ta 2015 ba. Rosemary Kelanick, daraktan shirin Gabas ta Tsakiya na Defense Priorities, ta ce mafi yiwuwar makoma ita ce rashin wata cikakkiyar mafita. A cewarta, rikicin ya zama yaƙin gajiyar da juna, kuma irin waɗannan yaƙe-yaƙe kan ɗauki lokaci mai tsawo. Yarjejeniyar fahimtar juna tsakanin Amurka da Iran ta zo ƙarshe a hukumance da misalin ƙarfe 10:16 na safiyar Talata agogon gabashin Amurka. Lokacin da Trump ya sanar a shafinsa na Truth Social cewa an sake dawo da takunkumin hana jiragen ruwa na Iran shiga da fice tare da jerin sabbin hare-haren sojin Amurka a ƙasar Iran. Iran ta mayar da martani ta hanyar ƙara kai hare-hare kan ƙawayen Amurka da jiragen kasuwanci a yankin, lamarin da ya sake kawo cikas ga zirga-zirga ta mashigar Hormuz. Duk da nasarorin soja da Amurka ke cewa tana samu ta fuskar lalata jiragen ruwa, jiragen sama da wuraren sojin Iran, matsalar siyasa ba ta warware ba. Har yanzu Iran na iya hana zirga-zirgar. Iran duk da ana cewa tana da rauni ta fuskar soja, har yanzu tana iya zirga-zirga a mashigar Hormuz, kuma sai dai idan Amurka ta ƙara faɗaɗa ayyukan soja sosai ne za ta iya dakatar da hakan. Shawarar Donald Trump shugaban ƙasar Amurka ta harajin kaso 20 ba sabuwa bace ba gaba ɗaya, domin ya sha ambato ta a baya. Amma a watan da ya gabata, sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya soki wannan tunani lokacin da Iran ta yi magana kan yiwuwar cajin kuɗi ga jiragen ruwa masu bi ta Hormuz. A cewarsa, dokokin ƙasa da ƙasa ba su yarda wata ƙasa ta karɓi kuɗin fito a hanyoyin ruwa na duniya ba. Sauyin da Trump ya yi game da Hormuz ya ƙara nuna cewa ba shi da wata tabbatacciyar hanya ta warware rikicin. Yarjejeniyar fahimtar juna ta kasance mai ruɗani da barin abubuwa da dama domin tattaunawa a gaba. Ta kuma tanadi wata rawa ga Iran wajen kula da zirga-zirga a Hormuz tare da samar da hanyar wucewa cikin aminci ba tare da cajin ba. Yarjejeniyar ta kuma kunshi alkawarin biliyoyin daloli na saka hannun jari a Iran da kuma ɗage wasu takunkuman ƙasa da ƙasa, amma hasashen Amurka cewa hakan zai sa Iran
ta daina amfani da matsayinta wajen ƙarfafa wato ikonta a Hormuz ya nuna bai yi nasara ba. Wane zaɓi ya rage wa Donald Trump akan haka? Kiliniki ta ce yarjejeniyar ta lalace gaba ɗaya domin abubuwan da ta tanada yanzu sun rushe. A halin yanzu, Iran tana sake fuskantar hararen kuma an toshe mata wani muhimmin tushen samun kuɗin shiga na man fetur. A gefe guda, Trump yana sake fuskantar zaɓi tsakanin ƙara tsananta yakin ko kuma amincewa da wata mafita da za ta bar gwamnatin Iran a kan mulki. Elliot Abraham na Majalisar Diflomasiyyar Ƙasashe ya ce, tambayar yanzu ita ce, wa zai fi jurewa? Iran, wadda ba za ta iya wato fitar da man fetur ba, ko kuwa Amurka da sauran ƙasashen da ke dogaro da man tekun fasha. A ranar Talata, Trump ya samu labari mai daɗi cewa farashin kayayyaki ga masu amfani ya fara sauka. Sai dai duk wani sabon tsanani a rikicin zai iya sake ɗaga farashin mai, wanda zai haddasa matsin lamba ga 'yan Republican yayin da ke wato tunkarar zaɓukan majalisar dokoki na tsakiyar wa'adi. Bayan sanarwar Trump a Litinin, farashin gangar man fetur ya tashi da kusan kashi 10 a rana guda, mafi girman tashin da wato aka samu cikin shekaru 6. A baya, takunkumin da Trump ya ƙaƙaba ya taimaka wajen matsawa Iran lamba za ta zauna teburin tattaunawa. Amma yanzu, a cewar Kiliniki, wato tasirin Amurka kan Iran ya ragu saboda Trump ya riga ya gwada mafi yawancin matakan da zai iya ɗauka wato cikin sauƙi. Sabuwar cibiyar wurin da Trump ke shirin kaiwa hari wani sabon wuri ne da Trump ya ambata a matsayin inda zai kaiwa wato Iran hari shine Picas Mountain, wata cibiyar wato binciken nukiliya mai ƙarfi kusa da birnin Tehran. Sai dai akwai saɓanin ra'ayoyi kan muhimmancin wurin, ko hare-haren sama za su iya lalata ramukan da ke da zurfi a ƙarƙashin duwatsu masu ƙarfi? Ko da kuwa wato an sake komawa tsagaita wuta da tattaunawa, manyan matsalolin da suka haddasa saɓanin kamar Hormuz, shirin nukiliyar Iran da tasirin Iran a gabas ta tsakiya har yanzu suna nan. Abraham ya ce akwai yiwuwar cimma yarjejeniya kan Hormuz, amma ba komawa ga tsohuwar yarjejeniyar fahimtar juna ba, yayin da yakin ke kusantar shiga wato watansa na 5. Trump ya tunatar da cewa wasu yaƙe-yaƙen Amurka ciki har da na Vietnam sun ɗauki shekaru masu yawa, amma yaƙin Vietnam ya raunata shugabancin Lyndon B. Johnson tare da wato lalata martabar Amurka na tsawon lokaci. Wannan wata makoma ce da Trump ke ƙoƙarin kaucewa. Masu goyon bayansa ma sun gaji da irin yaƙe-yaƙen da ba su da ƙarshe a gabas ta tsakiya, waɗanda Trump ya sha suka a lokacin wato kamfen ɗinsa na shugabancin ƙasa. Amma yarjejeniyar fahimtar junar ta rushe, tsagaita wuta ya ƙare, kuma yiwuwar sabon rikici ya sake bayyana. Ƙarshen wannan yaƙi ba zai kasance kusa ba kamar yadda yake tun baya a farko. Kuma saurare me za ku ce kan wannan tsaka mai wuya da Donald Trump shugaban ƙasar Amurka ke ciki kan wannan yaƙi da Iran?